kun ga wannan sashen na Zaria na layin dogo daga Kano zuwa Kaduna da aka watsar da shi saboda Najeriya ta karye. Shugabanninmu suna tafiya kasashe kamar China suna roƙo a basu bashi wajen a kammala kilomita 250 kacal na layin dogo. Ku yi tunani mana, tun daga shekara ta 1804 duniya tana gina layin dogo. Mu har yanzu dai mu je wata ƙasa mu roƙa. Ƙasar Afirka ta Kudu ma kacal tana kiran nata jiragen ta hanyar kamfanin Transnet. Ƙasar Masar tana da bullet trains irin jiragen nan masu gudun fanfalaki. Da sauran layukan dogo 46 suna jigilar mutane sama da miliyan 1.200 a kowace rana. Najeriya kuwa daga Kaduna zuwa Abuja ko Lagos zuwa Abadan mutane 10,000 ne kacal ake jigilar su. Kuma abin takaici, Masar ma wadda ba mata cikin OPEC tana da masana'antar tace mai guda 12. Afirka ta Kudu wadda ba ta da man fetur tana da masana'antar tace mai guda 6. Najeriya wadda ake cewa giant of Africa ko giwa Africa ba mu da masana'antar kera keke balle sirinji. Mun zama kasar marasa kunya muna yaudarar kanmu yayin da sauran kasashe suka bar mu a baya. To dan Bello ya ce karfin kasar mu baya cikin hauka da shige-shige, yana cikin gaskiya ne da fasaha. Sabuwar duniya ba za a gina ta ba da bashi da kayan ado da kasashen waje, amma da karfin mu'amala, ilimi da fasaha cikin gida. Jama'a kun tuna makarantar Salanta wadda na zo nan shekara 1 da rabi sannan 'yan kwankwasiya suka ce za su gyara ta, to yanzu yau mun ƙara dawowa. Sai dai ayi wa 'yan kwankwasiya adalci mana, sun fa yi gyara, sun yi aiki kamar irin waɗannan duk shine suke ta ɗora hotunan suna cewa gashi. Ya kamata mu duba mu ga yanayin aiki yake. Gashi nan 2025 bari mu shiga magana. Ga fannin sabon aji ne wannan 2025 new model alaji. Ha gan shi nan ya sha aiki. Za ka amin ake koya wa yara saboda abin da suka amince da shi kenan. A saka masa jan fenti a ce an aiki sannan yara su zo su yi fitsari a nan wajen. 'Yan kwankwasiya ku ya kai mu, ashe kuna aiki. Kuma wannan aikin waɗannan manyan sababbin ƙofofin na zamani da irin waɗannan ajujuwa da ɗan rami a silin abin burgewa ne. Ga shi na CRC 2025. Mu ɗan leƙa jin guda ɗaya mu ga aiki kwankwasiya style. Wani ƙanshi nake ji kamar na fitsari. Bismillahirrahmanirrahim. Wow, gashi fa an yi gyara, fa an yi renovation. Da gani wannan ya ci naira miliyan 3 ko miliyan 4. Ji aiki sosai fa, an zuba shi an gyara shi. Yanzu wannan wajen ya yi daidai da karatu. A wannan waje shine 'yan kwankwasiya suke so a ringa shigowa ana karatu sannan su ce sun yi gyaran ilimi. Masha Allah. Ajira dan Bello.